Kamar yadda kuke gani gaskiyar abin da ya faru da mai martaba sarkin Kano Alhaji Dr. Aminu Ado Bayero a daidai wannan kofa da yake so zai shiga gurin da za a rantsar da mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf a matsayin sabon gwamna. Wannan kuma kamar yadda kuke gani sarki ne a tsaye a da lemarsa. Bisa al'ada idan sarki ya zo guri take ake buɗe kofa kafin ya ƙaraso ko ina ne saboda girmansa da alfarmarsa, amma sai da aka ɗauki wasu dogayen lokuta ba tare da an buɗe wa shi mai martaba kofa ba. Dai kamar yadda kuke gani gashi a tsaye, mai martaba yana tsaye yana jiran a buɗe wannan kofa, sakamakon kuma duk waɗannan manyan baƙi da suke akan wannan bene an buɗe musu sun shiga, amma ga mai martaba a tsaye ya ɗauki wani lokaci ba tare da an buɗe masa wannan kofa ba. To wani abin mamaki a nan, kamar yadda mutane suka dinga jin cewa ana raɗe-raɗin za a iya sauke shi daga wannan kujera ta sarkin Kano, sakamakon gwamnan da ya hau shi ne ya ɗora shi ya cire wanda yake a kai. To yau kuma ga gwamnan ya sauka, gwamnan da ya kawo wancan ya ƙara kawo ɗan takararsa kuma ya yi nasara ya ci wannan zaɓe. Kamar yadda ake gani Kwankwaso ya kawo Abba Kabir Yusuf kuma ya ci wannan zaɓe. A haka ne mutane suke tunanin za a dawo da shi sarki Sunusi a cikin wannan karagar mulki, a cire Aminu Ado Bayero sakamakon sarkin ko kuma gwamnan da ya kawo wannan sarki shi ma ya tafi, mulki ya tafi da shi, wanda kuma mutane sun san cewa mulki na sarauta shi har sai an mutu. Ga Aminu Ado Bayero dai a tsaye, ga kuma kofa har yanzu dai ba a buɗe ba. Wannan jawabi ne muke muku a wannan guri na rantsar da mai martaba ko kuma mai girma gwamnan Kano Alhaji da Abba Kabir Yusuf. A wajen wannan taro ba a buɗe wa sarki wannan kofa ba, wanda kuma idan mutane ba su manta ba har a gurin wasu ma sun dinga jifansa, jifa da takalma da abubuwa da yake a hannunsu, don an samu wanda ya cire agogo ya jifa da shi, wanda kuma a hakan ma akwai shigowa ta mai girma Nasiru Ado Bayero, wanda shi ƙani ne a wajen Aminu Ado Bayero, wanda kuma shi a yanzu haka shi yana Bichi ne, ma'ana sarkin Bichi, wanda shi kuma ga abin da ya kasance da shi a lokacin da yake shigowa, wanda al'umma kamar yadda za su tari sarki haka ya kamata su tari kowanne. To amma sai aka ji guri ana ihu ana ba a yi ba a yi. Haka dai sarakunan suke fuskanta wannan ƙalubale a cikin wannan guri, sakamakon wanda ya naɗa su ya gama mulki.